Bosho, kai ana shiga masallaci ka fito. Ina zuwa tab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar. Dan yarinya wani ai yan yaran suna da. Daushe? Ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka bude zaka shiga in ka ga makiyin ka zai shiga kai dawo ka fada ka tafi wuta. Ban da aljanna. Ta zaka ce in kuka shiga dai kai ki yamma kai ka je gaba. In aljanna za ku shiga in makiyin ka ne ya shiga kai kayo kwana ka tafi wuta ba komai ba za ka ci ka ba. A kai sai ka dinga magana kamar amma hakika da baran da kara haka yi mun hakika to kuma dai amma dai saboda Allah aljanna amma ni da wannan zai shiga masallacin nan to sallar ma ni na ana masallacin dai na hakura ni bare in je in ta kama sai in yi sallah a haraba ni ma ba zan yi dan shiga ciki ba zan yi a haraba ni dai akan wannan dai shiga wannan masallacin to na hakura da masallacin ma sai mu turo yan kanabda mu ce ba a ka'ida aka yi shi ba kawai a rushe shi sai mu sa yan rusau su rusa masallacin mu ce wa kanabda ai ba a ka'ida aka yi masallacin ba ai mu rushe coci ne gyara masallaci in mun yi kudu kuma rushe masallaci gyara coci ni sai ka je ga musu ai na ce ka tana da zuwa mu kudu ka tuna wanda kuka je mu shi gidan mai abinci mu kwashi abinci gidan mama rake na manta hulata na goma na ce kai mu dan wani abinci yayi dadi ta ce kai dan ma buri sofo ne shata mai ganga ya gobe kai nace ku tashi ku je dan kankan ma da ke in kika samu kosai da baki kamar ana miki gani ana da yawa kai kuma ba ka rabo da waƙoƙin yara kware koyo Allah na tuba ai ana kwana biyu lafiya da mamman shata na tuna daushe ne no mai abun mamaki wannan haka yake alhaji mamman shata ka tsina wannan kware kuwa Allah sarki ai kaga ka san waka kenan a kware kuwa ka san alhaji mamman shata ka tsina in dai waka ce gangariya to shi kadai ne haka ne in dai waka ce kuma Allah ji kan na gwaggo sarkin katsina wancan na farko wancan na farko ai kaman Kano ce alhaji mamman Ado Bayero kamar radiyallahu anhu ka ji magana alhaji Ado Bayero Dr. Ado Bayero radiyallahu anhu wannan gaskiya ne amma magaji maganin magaji kenan magaji dan uwan magaji yanzu ga mai martaba Sanusi na biyu can katsina kuma ga masarina mun ce mun ba su Allah ya saka ma da alheri akwai magana to abin ne yake nema ya citira a mai da gaba ta zama yau matanadi yakwa kafin gurin da yake min kaikayi ranar da kai surgugob ka fada masallaci a shekir da kaki ike shiga masallaci shawo kwana take da wuya ta gidana sai ko muka yake cibus karo ta mi da kanka yadda muka haɗe fuska da fuska gaba da gaba na ce masa ina masallaci sai ya ce daga yau ya daina sallah kaga ni fa gaba fa ba ta raba ni da addini haka ne kuma a ce dan muna rigima da kai ko wata yan rigima ko a'a dan sabanin zama kuma ka gani sai ka ki shiga masallaci to ina daushe gana zaune na ce masa hakuri zaka yi na ka shawari sai ya ce mun bari in takaice maka zance idan muna gidan aljanna ina ganin daushe zan ce masa lawakiri come and transfer to me to naru direct kaji banza ai ni baka sani ni da man in dai da yaba ai tunda mu manzan Allah turancin da kai ne ban gane ma'ana shine iyakaninka a gidan aljanna zai ce wa lawakiri zo ka mai da ni gidan wuta come and transfer change me to fire distribution tare a koma da shi ni muna dina tare da kai fayawo au he naji kaman ka ce nama nama ne ni kai na san ci a yanka shine nace kara nace gidan dabobi Allah baka hakuri yanzu kar ka ji komai na gane cewar kauna ta ina kaunar ka wannan ita ce kauna saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan gaba yanzu zan sa mata zan sa bulo na foundation din fara wannan gaba tsakanina da na shirye nake fa na ga ambaci annabi sai in kare baka shawara ina gona tasa da kake karba hanan nan zan fara maulidi gonan makocinsa da kake karba bana in ka tashi karba ka ketara tashi ka ci iyaka Allah ka ci iyaka wallahi ai har ta ba ana rigima ana kuma daidai iyakar gona ta da iyakar gonarsa yawa sai na shuka kaya tsakwara shikenan idan na sa kaya daman da ya duka ko in ya zo karshen kunya iyakar ya tsidau za ka sa in ka yi zuba tsidau ta yado iya takawa ka ji kayar da ta kori aliyo daga sabon gidan ita ta kori aliyo yan ga tani haka da yan giya ina kake ai yau gidan goge za mu je Allah ko sabon zubi an ce an yi zubi sabon zubi magajiya ta zo da kaya a daidaita sahu
dan ni na tanadi kare kaina. Na ji an ce kuriyan ya kare ta zo. Kuriyan yan kare ta zo. Ta sha baɗi. Ai ni ka san su ne ta sahu ta zo da kaya hanikan. Ni fa da naga kilaki da adaka na san ba ta ba. Ai ni naga kaya ga na mun ko akwai. In ta tashi reno ma yashe ta suke su dauke. Allah ki karba. Ki karba. Kin yi muguwa. Maka tiya. Ana miji kuma kudi kuma kina kin karba. Ai ba mane hannun kyauta baya. Ina wuni. Ina gajiya. Lafiya da madalla. Ai miji mun bandar baka da kashi ke ana miji kudi kudi kuma sai ki karba. Yaro Allah maka barka. Ai haka ake soyayya ai. Haka yin suke soyayya kuma ke an sai ki karba to amma kuma kace ya maka take so kudin ka take so kidi ya sha mun da rashin sanayya ma muna samari irin an taba aikata da kudi zai siyo ko ga sarasi ne za a dama ko tam ina karo da gini wata na mika mata to kuma shi ta yi na wannan dama suke ne zaka fata ko dama ko irin abun nan ne ina abun nan in bata ka ba ka kara ko da yaushe take Allah to karo wani san ne shi ga sami ta bayani karo sai dai gobe na dawo to shikenan madalla Allah sarki kai ba Allah na tuba baka da wata shamaki. Ai na san cewar ba ni da komai. Ka san shi ne kuwa gindin wuri. Ai baya cin to ba kuma zai ci to. Sannan mu dai. Okay. Kai da ka ta. Yawa. Ko da kuka zo wajen kanwan mu. Wanda mu ne fa muka. Okay. Ku ne kuka zo wajen kanwan mu. Wanda mu ne. Shi ne wannan shi mu ne. Ina so ku sani. A nan ba a yi mana wasa. To shikenan. Sannan kai na gane. Ni ma na gane ka ranka dade. Ai muna yawan haduwa a masallaci. Ranka ya dade. Wasan dai ja ba gurin wasan makamu. Haka ne. Wannan gaskiya ne wallahi. Ka shege tsohon bagobarin. A'a ka rabu da shi. Ba masu gari ake gangami wa za su je dajin Sambisa da Goza sai suka gudu. Ana neman kauraye. Irin waɗannan riri ta sa ka lallaba su. Garabin ranan. Kai. Yanzu zuciyata kana higa zaka ga tayi fari kar. Wallahi kara miki. Lare duk garin nan duba aka babu wanda ya cancanta yake da martaba da kima irin bawan Allah nan. Lare dukkan aka duba babu wanda ya cancanta a babban matsayi a wannan gari namu ne albarka da alƙalai da malamai muhimmai masu martaba. Ba sarkin Kano da sarkin Kano su na biyu da sarkin Kano su na biyu da Alhaji Rat wani Rabul Aminu Bello Masari aka ce an masa daga cin mata. Aka ce tunda wannan arziki ya dan karo to ba za a wuce ba ke ma a saki a cikin kudin tsarin mulki dan kisha roman demokuraɗiyya. Ai ka gabatar da ni sosai. But you want that is about is the candidate is governed abin ya motsa with the marriage. Dan boko ne cikakke ba kasar da bai je ba wannan da kike kallon sa. I'm just with Right Honorable Aminu Bello Masari in the house. Yes the quam. Yeah. I said the quam. Aka sako a ƙarshe dai kawai magana ce ta aure. Kai ma gabatar da kanka kace wani abu. To shi ke ka gama. Kwana da yawa. Za ka ɗibi ragada da. A'a, ishiru da Allah. Ya kokari ya mutan gida. To madalla. Allah ka banki. Duk irin turancin da ya shiga ya fita na san ba za ki gane ba. To a ƙarshe dai fasara wannan turanci nasa ni ne nake son ki da aure. Ina son ki da aure kuma in dai da yawa na aure ki. Ba wani abu da zai sha miki gaba, sha miki kai a zaman aure. Ko ɗinke-ɗinke na zamani, ko wata ƙaramar bukata, ko wace iri ce. Kina da shakundin a gidan aure. Oh yeah. Yes. Allah sarki. Yakwa. Kuma na gamsu da su. To. Amma abin da nake so ki sani gaskiya ba wai ba na son ka ba. Amma ba babban matsala ba babban abin tashin hankali su ƴaƴanka. Sabida suna da masifanci. Suwa. ƴaƴanka. Kaf garin nan ba wanda bai san su ba. Haba da Allah. Wannan nan ce ba haka yake ba. Duk wanda Allah ya tsaga masa baki dole sai ya rarruma ya kai bakinsa. Ai babu wani mutumin da bai ya cin wani abu.
amma ba irin na ƴaƴanka ba, nasu yayi yawa. To wannan dai ɓata ne. Ni ji ma nake ana faɗin cewa wai saboda tsabagen cin su yasa har maman su ta rasa rayuwa. Magauta ne. Wannan ƙarya ne, magauta ne. Magauta ne. Magauta ne. Magauta ne. Kuma kai ma ai ba su bakka ba. Ko abinci ka ɗauko ka aje a gaban ka kafin ka kai hannu sai dai ka ga ba kuma ya kwana. Ni ba fa an yi haka ba. Haka ne gaskiya kika faɗa. Kuma ni kullun a ƙoshe nake. Gaskiya kika faɗa. Tunda ni na da manzon Allah. Sallallahu zance ya kare yarinya. Idan fa ka riga kullun aka ce tunanin ka kawai soyayyar manzon Allah. Sallallahu ai ka gama ƙoshe. Yarinya an gama ki karba kawai. Karbi annabi ya wuce haka. Ai kar ki kuskura kuma ya zaki ki zo ki wannan. Gwaggwa. Na gode fa. Tunda abun ya zo da haka. Ya fa. Ka san bai kamata a ce na yanke shawara ne. Zan je shawara da abin da ke ciki. Garin yin shawara masu magani suke asarar gargajiya. A'a ba shawara ta shan ɗaci ba sai ta zauna da wasu mutane. Kai me yasa kai baka abin nan? Na gode miki fa. Bari ne miki alheri. A'a ki tsaya na baki. Kin ga ba mu dan wani abu. Ni ne fa nai niyya zan baki. Ka bawa. Ai ni ne nai niyya zan baki. Ya san ku gidan a ce kai a duniya Allah ya maka hannu ya maka zama maka hankali. Aiki sai da kan jama'a. Haka ake rayuwa. Mutum ba damar jini ne ke ko babur sai a nemi shi a nan. Taimakon jama'a a unguwan nan ba damar su ne ko yanzu nan za ta rufe. Anya! a cikin ikon Allah wannan satar da ake aka fara da kuma tunda da awakai yake sata ba ko raguna amma yanzu na dawo kaji ko abu haka ko ai tare ta karu ka koma na barki ni addu'a da nake ubangiji na Allah ya raba ka da masu kwata in ku kaki billahi da zai kwanan zaka ba ku lafiya sai ka taɓo keken ɗan fensho ai sa'a je karɓo fensho ɗin ba a biya shi ba babu wuf za ka taɓa billahi da zai rike ka in ba lahira zai aika kan shege ne. A'a baba Allah ne ya kiyaye. Allah ya shirye shi. Wani ya muku wata Allah ubangiji ya sa kar ku je ku yi halin uku. Ni ba ne kwanta ko mijin su ni ba. A'a shi aure ba Allah ne ya kawo shi ba ko kuwa. A to ai da kai ga ka taka mutane ne Kariya mana gida. haka kurin Allah yi ka haka kurin wai shali shugaba shali wajen dila ko kau ka ce kana na. wallahi muna nan wallahi mata tana ta canza su kai ka danga sai an yi sallama a can ake waka cikin gida ne a tantan wani bai an zaba ba wanda ya an zaba ba shi ke nan Dan ne ke da zuwa. iye ai billahi da ji baka ka ba da gaban annabi haka idan da gaban ka ta gide ta ne ta ba ku haka zaka zo gaban annabi ai fa mu jijjigo da ya sai dai Allah kai mana mai nayi to ai shikenan zai mu Kaga mai nayi. zai mu Baba, eh kai mishi magana ku yi tunani na sai dauka da shi. kin ji wata magana banza kuɗi fa na sa na Dan siya Allah ne haka ku ana magana mai muhimmanci kowanne sai zo. ke ni ba na san rashin kunya ni fayar ki ce ke ma kin Yanki kowa ni ki ne ga ni ne ki da ba ku za ku masa magana ba na ba. san kina biyar min da magana dan ni ba sa ki ba ni fa da na san wannan ne zai biyo ni a haihuwa to da ni zan hakura da haihuwa sai an haifo shi ni na zo in an haifo shi ma'ana ya zo an wani ya ƙara zuwa wani ya sake zuwa sai ni in zo To ai duk da kai da shi duk kalma san kwaryan sa bace. kwarai kuwa kwarai kuwa to ya kaso da Allah ya ikon ba ikon Allah dan yayin shi ba yadda za a yi amma dai wannan da makotanmu ne ku da sai na san duk yadda zan bin muku gobara To ai dai dadin abun duka ya tsaye duka jirgi da ya diko. ko ka taba ganin an canza wa tuwo suna Ya wuce wai.
ana mai da hikwado. To kai da kake cewa haka ai kai da shi ƙwarya sama ke dukan da ƙasa. Kai, salamu alaikum. Ka tara su ne bakin wuta. Ka ne musu kuɗi ban siya? To ta Allah ba taka ba, na dawo. Da na daka yajin na dawo. Na ga ba inda zan gauna tushiya masomar dawa. Na riga na yaɗi ka zama ni na zama kai. Sai haƙuri. Ni ba ni kuke tare yana mu zauna mai tattauna abin da yake damun mu. Me yi magana saboda baka da yake ke Wallahi na fi son uwa. Kin fitar ba zai yiwu ba. Kika dawo kuma Abin da 'ya'yan ba su sani ba yanzu su ci. Ba wata unguwa rikici ne ya haɗa ni da ubanku. Kuma na yi haƙuri na dawo. ban zama tare yana Yau wasannun ku Allah ya muku albarka. Wallahi na fi son uwata da ubana. Yanzu ka so yanzu ka so maganin aya da Tunda kika tafi muke cikin Tunda kika tafi muke cikin. Ku da Allah ku tsaya mana mu matan mu shige kuma kun wani shigo. Ka mu ka je ba wannan injin ne ya buga mu ba. Baba, haka dawo? na dawo Wallahi na ɗauka mutanen gabar nan ne, sai dai ka ji tahin nakiya. Daram! Alƙur'an. Baba zan ci abinci. billahi da ina kira ciki Dan wallahi na Ciki ko? tana ciki wallahi yana ciki To. Sani da zuwa baba. a'a kai, wani baban? Kana wannan buri-wuri ɗin ka ce baba? Sama yake cizo ƙarshen hauka da yake ba. Sama yake gaigaya yake cizo. Ibe. Ɗan makota ne? Ɗanwa? Ka tashi ba da takardar saki rubuta har da tashi. ban gane rubuta ta Abin da ya tsaka na matsana ce tunda tana baka wuta tana kona maka ne bata san darajar aure ba. In ka bata takarda ma'ana saki biyu mata da mata saki biyu in takaita maka zance yanzu ta gama irda take iya hidda yanzu ta gama hidda yarinya ce fara tsaleliya na ana ka tabbata ba matsala a so ya tuliyar garin ne to dan Allah ka taimaka ka tsada da ita a wa zo da magana nan ka samu ka kawo filin nan abinda wannan zai yi mu ta mani inda ka san dan arewa ta sau kafin ka saki ta ma ka kirawo mutane daga yarji su zo sai ka ce tare ka kama su kana cewa tare ka kama su da yan yarji sai ya wannan man din yana yau wannan mana wallahi sai irin wannan abu ne kai a ta tashin zance ya ina ciki ina sari kana ina raba na baka kaka da saki matan nan ta uzura ma ta kunna ma wuta sallah ma ba daidai kake ba jiya fa da na ce mi sallah babu alwala sai da kai raka'a bakwai ni na dauka a shan muke wannan bai wa Allah ba ta banna shaka ta in ciki na sai an je shani a sha fata a tashi to kuma lida na magana ka kasa gane me take nufi ina na sani a gigita kake ce ai kai baka da kima tunda kai umar ne da ta kawo ka tunda umar ne da ta kira ka ta ce ni din ta shi kin kwalla ai ka kwantar da hankalinka ai larai gangariya original mutuniyar arziki ce kware kuwa alaikum salam Ban gane ba. Yara nan na ganka da wani mayo ga ka tare. wancan duk abin da kika lissafa a kansa baya iya rike gidansa ba ci ba sha ƴaƴansa ga ɗan karanci yadda kika sangara ta ga zako batar akan solo aka ga sari ice kwano ko kuma isa makata ko imatsa ta hane ka nace ba za a yi haka ba ai ta biya hahu ce ki
To ai shi karan kansa wannan din da kake magana shi ma yana da matsala a gidansa. A'a matsalar me kuma? Kana da mata. Na sake ta. Sai mata duka na sake ta. sai da yi mata duka yi mata saki 79 na sa hannu ni na cikon na ɗayan na kuma yanke ta da mari na ce daga nan sai dai ki koma wallahi jibiya ko ki je garji ki fara 17-14 wallahi Yana da ƴaƴa masu yawa. Ba sa kusa jin magana. Ɗakin su daban. kade wallahi ma bom wallahi wallahi za ku daina ko ba za ku daina Ya wannan ne so in ka auren nan. Saboda saba. Ka shiga abubuwa haka ne daban-daban. haka ne Ayya haka ne. lafiya dan Jiya nan na ganka da daushe, yau na ganka da gosho. saboda ba na san kimar gidan nan ta zube sai na ce bari a duba cancan tunda wani ne wannan Wai haka ne larin? A to ka kiyaye. to haka Ba ma son a zo mana da wasa a nan gidan. Koyo kuwa. Ka gane? Ka sani mu ko ba wajen wasa bane. Allah ya raba mu da Dan mu ba ƙanana ba. na san wanki ne ai shi ma'ana shi mutumin arziki ne kiwon osu ya ga dare ki motar jaka tabbata ya ga dan mai amai shi wa ya gaya masa mamman dan mai riga sanin sa ba sanin halin sa wanda bai zanke bai Kana shiga ciki. To madalla. ya Madalla. iti bai kai ina za ka Oya. Bayan Allah ku yi hakuri za mu shigar da amarya cikin gida. Zan yi wani gida. Ke. Na na ba. To ni ne shugaban masu ɗanyen kai na garin nan. Kaf. Yawwa faɗa mata. Ni ko ina fatan kun san suna dan bala barawan kaji. Duk karkaran nan ba wanda ya kani sata. Da haka ku kiyaye. Ni ne shugaban ɗan yari wannan yan tanki. Kowane lokaci. Billahi da zai. Kowace a cikin ku ta ƙara sura da rantsa da Allah suna runtuma mata matsami. Ko hawa ni ɗauka amarya kuka iya, me kuka iya? Shashashin banza ɗanyen kai ai baba ku ya auren wa ita kawai Nan. Kuma sai mun shiga. Nan gida wani. Nan gidan sai mun za mu Wani yan ba ma nan wurin. Sai kun shiga da ita. Mu ga wacce zage nan. me kuke nufi wai? Me kuke nufi da ba za su shiga ba? Za mu shiga. Ka san Allah. Ni tausaya ma. Wani tausaya ba. Kai an yi. Kai! Ku sani! Ga amaryanmu nan mun kawo. Duk wanda ya yarda ya taɓa ta, to mu ma za mu taɓa shi. Wannan haka yake. Amarya! Ki sha sagalinki. Ki zauna lafiya daram da yarda ta. Duk wanda ya taɓa ki, za mu dawo gidan da bakar zuciya. Sorry masa. Duk wanda ya taba amaryan nan. Roge!
an yi bikin aure ana murna, to za a yi bikin kuma jana'idar wani. Duk wanda ya fasa taba amaryar nan dan halakka fa samu, yanzu kuma za a dauki sabon lissafi. Ina jin ka zaki. Dan daruri dan kwana ma ba su isa daga kofar Nasarawa su zo su kashe wutar. Ai ban ga wutar ba. A ina? Leƙawa nake ina ta raba ido ko da. Ai in ana ganin ta ba za ta kasu ba. In za a dauko maliya a hado da sharora dam ko a dauko tiga. Wallahi. Ko a dauko talawa. Ko a dauko talawa. Ko a murgino tiga. To ba za ta mutu ba. Wannan gaskiya ne. Me ka gani nan? Wannan kunin gada ne. Kunin gada ne. Daga gurin gangamin biki nake. Yarinya da na kai ka gemu da gemu za a yi aure. Larai ke. Larai. Shaccin amana. Yana nan ana kuwa jama'a ga ta nan an tsince ta tana cikin ɗakinsa a matsayin matar aure. Ita budurwar ta ba? Ita budurwa ta katsaleliya. Bosho ya samu ya aure ta. Kaga magariya ta nuna buri ya makance kenan. Haka ne. Ga bikin zuwa babu zani. An gama komai kuma na gaya maka babu ri da sanyin jiki. Kai ne kace na dan jinkirta. Da na ce maka a bari ya huce shi ke kawa da rabon wani mai kace. Ta nace sai na dan je kala gurin gwamna. A'a ka bari masari ba ka bari in kai ka. In na kai ka in ce masoyin gwamna ne kai, in na kai ka in ce kai masoyinsa ne ya samu yi maka kankare a dare. Shi aure za ka yi a taimaka maka a baka gida a baka abin hawa. Ina matarsa. Kunin gadan da nake leƙowa na haka ne. Kwale nan kare da hanta kura. Ina matarsa. Ai ya sake. Uwar gidansa ke. Uwar gida. Wacce ike ta zo ya kwalisa da. Wacce ike kwalisa akan ta iya taron gangamin zaɓe da kasar kofar gidansa an dawo da ainihin. Haka ike. Da ya sake ta sai ta ce ba za ta bar gida ba domin fili nata ne in ginin laka na shi ne. Abinda nake so. Ka ji magana. Sai mu je a haɗa waya. Shi kenan. A yi connecta. Ka aure ta kaga a gidan za ka zauna. yi magana kai ni tun da nake da kai billahi ladi baka taba zuwa da albishirin da naji zuciya ta ce mun daɗi wannan idan na kai gero kasuwa zan baka kudin kwano a auno mun kwanan kar kai mana alƙawarin daurin iska daurin iska na ogere da kyar aka raba shi da kumurci haba jingina kumurci ibada mota shiga yan tuwo an ce gurin rabu mai to ibada rabu mai alquran nan ta hari zan baka kudin kwano uku na gero auno mun kwano uku wallahi zan baka ai ka mutuncin ka kai bari in auno ma da daurin iska auno mun wannan je ka zan same ka a gurin ba da ma sai mai gero ni za ku ciwo mutunci ye gaskiya ba wallahi in yau sabon auren za a kawo amarya saboda rashin kunya saboda tabbatattu ne ku kuɗin makamai to wai jan tambayo ina ita wata ku ba mamaki yayi shi sa ba ta nan kuma kuɗin makamai to ai ni ba burge ni ba ku burge ni ba ai ka to a ce in iskanci kuke so kunna ku mazaje ne ga hanyar wudin ku ba ku wuce wudin nan ku ga yadda za a yi muku ka kama mamata gida haya mana baba an ƙi kama mata gidan nan za ta zauna gidana ne kwantar da hanku an dinga samun tashin hankali a gidan nan an dinga samun matsala kenan gidan nan shi kenan yanzu baba ka rasa wanda za ka auro sai wannan kwarai kuwa ba zan aure za ku ban more rayuwa ya ba zan aure sa ku ban more rayuwa yanzu aka fara gani wallahi wallahi ka yi zagadan ka danke ni kuwa waya Allah na ina ɗakin amarya kan kwana to yanzu dai mata ta ce wannan za ku mu shiga ɗaki
inda ni kyas. Daki. To da daki da Babu daki ba ga a Kwarai ga kwarai daki kuwa. ba. Kwarai kuwa. Ke amarya mu je daki. Wallahi da ta kula. daki, mu je daki, mu je Wallahi bar ko ta dawo ki shiga dakin wallahi bar ko. Mu je ɗakin, mu je ɗakin. Lafiya daman na yi tunanin na zo domin na ƙara maimai duk da na san cewa dai na turo wakili kuma na san cewar ba makawa sako ya zo to amma sai na ga ya kamata in zo in ƙara maimai lokacin ai daman ban ƙarasa idda ba Allah sarki kuma ka san halin da tijai wannan gaskiya ne suna ta ra'ayin cewa tun da dai ga uban 'ya'ya a yi ƙoƙari ko Allah zai sa a yi sulhu a koma wannan gaskiya ne ni kuma dai na yanke shawara aure dai na gama shi wanda dai a canja dai shi gifa to Allah zai sa in samu wata sanyin wata inuwa na ta bace wannan inuwa ta bace saboda haka na san cewar duk abin da za a yi to a yi shi da wuri ko ba haka ba yabba tunda dai an yi jinkiri kuma na san cewar dai hankalin mai yankan ka ba ya koma kan rina wani aure za a yi Allah ya zaba abin da ya ni kai na fa kunyar taki nake ji soyayya ce ta mai da ni makawo Ya kwa. ai wannan ba komai kin san wani lokaci shi mahaukaci idan ya zo to magana to dai magana ce ta aure magana ake ta aure maganar aure ko ba ta iri ce kin gani dambarwa ba ta mahaukaci ba ta hana nan zuwa gun wacce nake wannan ba komai ne ba komai gida ne dai ina da kaso yana da kaso ba wannan fili kakata ce ta sai tinkiyata tun ta yayi ta yaɗi ta yi zira'a aka sai mu wannan shi kuma ya zo ya gina gini to kaga ina da haƙƙi a gida yana da haƙƙi wannan gaskiya babu ko wanda zai koro wani dama kuma matsala guda ɗaya tunani na idan aka ɗaura aure ni kaga saboda yara wannan gaskiya ta da shi ba zan iya cewa zan tafi gidan ka ne ba gaskiya ne kan tsire ne asalin haukan mahaukaci tsirara masomin haukan mahaukaci daman da ya yi tsirara to ya gama hauka wannan tsire ne ba komai ne ba dan Allah ka bar shi ki karba na ce ku ki karba da ne ba haba yaya ba a mai da hannun kyauta baya kinga hakina ne kirkiya wani da cewa wai ba mai da hannun kyauta baya hannun sa din banza hannun sa din wafi wala ne haukan mahaukaci ba bata mu rai yake ba bata mu rai yake ba gida ne dai yana da haƙƙi yana da haƙƙi in aka yi auren nan mu je zance lakatin da ce idan aka yi aure sai dai duka wannan biyo ni nan ko ba komai a daman da an yi aure nan zan tare yawwa ai nan zan tare da kaga ga shirgin yara saboda kwaba ɗan yau ne ka haife su ba ka haifa halin wannan gaskiya ne kuma daman gashi ne ma abocin jin waƙoƙin Garba Sufa ne Allah sai yalam sai na yalam kuma wallahi ban taɓa tunanin cewar mijinki na farko mahaukaci ne ya ni zan je koma wannan takalma na ne wallahi takalma na ne takalma na ne fa da takalman ba ko na wani me haka na wani za zo barawo banza barawo wani gida ne zan je rabin rena har bata nake wani gida rabin rena zan je hutu idan Allah ya kai mu ranar kasuwa zan zo da mai hoto sai na samu wani fure wata kwariyar fulawa ta rike ta soyayya a ɗauke ki a ɗauke taki na rike ta hey
na baki kan soyayyar mu cikin nutsuwa tsaf a ware bana san wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka zarce mu. Danina ai da ni da ke ba saƙa ba. Haba na kula ki ne kawai don rama ba. Ba kuma da wannan ya aura ya saki kuna makota a ce kullum ku tunanin ku hura wuta a gari mun hura in gari ya kama da wuta ya ani mu baki na zamu zauna duk sai ku gudu wallahi sai mun hura wuta don Allah don annabi ku kaga jin kunyar marar kunya fa ina gaya maka cewar asara ce ko ce tsoro ne aiwa yani ni abin da nake guje maka kada jin kunyar marar kunya fa ya zama maka azaba a ina a zuciya ƙarya kake yi Allah ƙarya kake yi kai ne da zame ma azaba fa ina so na nuna maka cewa kai ne bakon takare da ka Allah ne san irin bala'in da ka ebo ka gudo ka zo nan kake sayar mana da dogon riga ba komai wallahi kullu dan dai ba kasar mu bace ya kwa ba ni da tabi'iyya ba ni da iqama ya kwa wannan shine kawai ai ji nake turo kai kam 30 sana fi Sudan ايوه وكمان 35 سنه في السعوديه ايوه اما حتى الحي ينزو بان اقامه ايوه باب تعبئيه ايوه شكرا ناد الله شكرا لك شكرا لك نعم شكرا لك نعم ابو تلافي نعم ai da raina ya baci to kuma karshe da kai mun musabahan nan sai na ji wallahi duk zuciyata ta sauki haba ai da ni fa da ka bata mun rai wallahi wannan baiwar Allah kamar na aure shi yasa nake tara wannan karan idan na tara wannan karan tun da na masara ne daman ina auro ta ko ba ta zo da katifa ba sai na kai a dagargaje min sai ne mata katifa yan sali kwanta dan garba amarya kenan kaji kitan mu na balin ai waƙar mu ta balin ko da kiɗan ba waƙar sale ake kula da ni na balin me haka haba dan Allah a ce ba za a ban mu fara daren farko ba za ka ban mu daren farko ko za a damu da rediyo to me haka amma ka san dai cewar dole ne ka rabu da mu ci duniyar ma shi yasa na so in fasa kofa ta da yafi wala da yafi wannan sabuwar mandula ce wannan kafcecen mamari ne ba dai can birni aka ai tunda aka tura waƙoƙin nan kin ga mai mun komai amarya ta kidan mu na balin rawar waka ce amarya ce ake muka yi ta kaga wallahi hankali kar ka bara mun rai me haka wallahi da gargaje ridan ne zai nan wallahi tallahi haka ce akan rediyon dai za ka tsaya ko me haka ne gida ne fa dole mun yi hadaka sai dai kai hakuri to kuma ni wannan ne man nan gado ni man nan gado gurin to kuma sai ka fito kamar za ka a banza ka sake ni da ka damu da ni wallahi sun yi kaftu kan kaftu ka daɗe ba kai ba ka daɗe ba kai ba amarya ki daina kumfan ba ka da lafiya ka zo ka gwada barin canza ba me ka sha ne sani mai gauru raka ya wahabu ya rasuli girma muke nema sha biyu a ce ta rufa wannan tana ba ta ran gwauro ya wahabu ni Allah tsine ma albarka da gwauro da kai yake ni za a duba ce gwauro da kai yake ai me ne na bada be yake me waka ne ya faɗa ba da kai yake ba ka gani karka hana mu banci sha biyu a ce ta rufa jama'a akwai lafiya wannan tana ba ta ran gwauro a'a ba za hana ni kar mu so mu haka da kai kai ba ka isa ka hana ma ka sakewa ni ma a tsakar gida kaga ka kiyaye ni ka ji ko so ba hauka bane dawa uban waye yace da ka bani takarda waye yace ka sake ni kana son na bar riga mun haifa kasuwa wannan gaskiya ka zo ka makala min takarda ka cuce ni sai da karfi na ya kare amarya Allah ya min alamar shara amarya ki kwadanta sallar ki rinka bani a baki kwadanta sallar
ki rinka bana ba ki kamar dan zo ba sai ka so mana nan yabba ki kwadan lansiri billahi da dole ne na bare miki ayaba ina baki a baki kina ban salak a baki hey tsire mai wojiya ko na sabo miki kayan ciki wannan balan ai bararrake ba kafi mere dilime dilim patapa Magadin baba? Ɗan kai. Da kanka kake aiki? Wallahi ni Allah ya taimake. Yaya zan yi? Haka ne. Haka ne. Da ka sa wannan mahaukacin kima? Ni mahaukacin. Makaranta nake so a kai shi. Wallahi tallahi wannan sai dole sai makaranta. Magadin baba. Alaikum da salamu alaikum. Saboda abin da nake sai. Kaga gidan na wannan ne gidan. Na ne gidan ki. Allah da jaida. Subiti! Alaikum. Kai ina subiti na take? A'a. Ka nace subiti na nake Wace subiti? Kaga wannan yayan subiti na ne. Ƙarya kake. Menene suwitin me kake nufi? Abinda ake nufi da suwiti. A ce ka aure amarya aure na soyayya. Ka fito daga wanka ta ɗauko tsimma ta goge ma jiki. Ta sa ma kwalli. Ta kamo wani lemon tsami ta maɗa shi a ɗan kofi na zamani. Kana sa ma abin. Kada ku nin buge ban. Ka san Allah. Kar ka yi min ɗanyen kai. Ba na ganin mutum. Mate shi nace. Kaga wani rabi. Duro rusu. Kama ke Ba fada ta kamu ba. Ba fada ta kamu ba. Ibn arziki ya kamu. Ba fada nan ba. Kaga kuma biya wallahi sai idan ban da santa nake wallahi sai saki Magadin baba kaga ban Allah da zai yau kuma arna idawo mana Abin da ni ban gane wani magana ba. Wannan kuma wace ce wannan? ka bani da shi. Waɗannan ƴaƴan amarya ta ne. Dama tanki. Yayi ƙarya yake. Banan kai. Sabaje Ƙarya kake. Tani kariya. kaga Ka san Allah. kaga in na shiga daki da na shiga daki Man shiga. kaji an yi Kai. Allah ba zai faɗa ba. Kai ba hankali yo. Ka wuta da shi. Allah ba zai faɗa ba. kai Wallahi Me ba ka za sa me ka faɗa ba. Wallahi ba za ka faɗa ba. kira wata ta yanka min gudu Na gode wa Ahmadu Gaya. ‘Yar masu ina da kare a gaya. A ɗauko ‘yar masu ina da kare a kawo gida. ka ji da shi Wa Ahmadu Gaya. Waye a ciki ne? Yau nake ganin ganganci wai haihuwa da damana. Ɗayan ne a ciki. Abin kuma kashin hada layi. Gata dan wannan Dan Daudu dai an ji jiki. ɗan ina da kare. Daga dai na san asalin ki. Shi yasa na ga Kun ba da ganka kadara ma ba haka. abin da ubanmu zai da ke karuwa ce ba ke. Lemon zaki ta yanka Ga ba. kawo da ta wata jire ko a gida ta ajiye ta kara gaba. Lemon Abin zaki. ta tuba ta yi aure. Ke? Ya haka? Tun ɗazu ina wurin nan tsaye yanzu da zo ki shige. An shige ban ɗakin ki abin da zaki ban ɗakin naki ne ko yaya? Ka ji ta sake ran shiga cikin ban ɗakin mu gani. Kaya mata. Sai na nuna miki karyanki a gidan nan. Sai na miki rashin mutunci. Kuma dan haka ta fito ni ma sai na shiga ko da zaki shiga. Sai kin shiga. Sai kuma ni. Ke ma ki shiga. Sannan shugaba na masu ɗanyen kai. Alayi. Ba hankali na hankali. Sanad ni ma a matsayina na yaro sai na fara shiga wallahi ku shiga. Na so kin ji. Ko kuma in muke raga-raga. Kwarewa da na ɗanyen kai da rashin hankali har ma a tona. Ku ne iyayen ku yan asiri ba za ku jin gaya muku abin da ya fitar da uwanku a cikin gidan nan kenan. Kuma shi wanda ya kawo shi wanda ya auro ni ya san me auro ba ya iska ya kawo cikin gidan nan. A ta shafa ka samu. Ka je ka tambaye shi ya san kuna wace ce. Asiri ya kai Shi ya san ko ni wace ce. Ka je ka tambaye shi. ma asiri Ai ba da Allah ya aure ka. haka kurin ne ba Da asiri. Da asiri. Da Allah ya tashi abin da iyayen suka yi kenan suka gama shi suka bar gidan ko. Kuma iyayen za ka sai. Ko ba na ka ga ya gidan nan zama daren da kuma duk sai na muku rashin ba. Ai ba da mai tsohuwa. Shiga A shekarar nan zan mai Ki saba ki awa. Wallahi kallon zan gwada miki
danyen kai mai ki tsohuwa ragar ka za mu ki baki Ross shikenan mu ga abin da za a yi ba laifin ku bane amma shi ne ya ajiye ni idan ya dawo zan fuskanta ba ki masa in kika masa a daki kika fito waje ku kuma mu miki shiga daki ki maru ki fito waje ku kuma mu miki Allah ya hada mu da bera san asalin a gulba sai ce daga Misra dai kegen kugu ya dama kuya ka shiga ciki kasa kasa kaman da kura ka shiga leman zaki kai na fasa Allah na fasa ai yanzu mace ta kawo dan Allah ku shige ni na mafi sauri ka kai dan Allah dan a shigo da Allah a cikin harawa take ai ka san ni da kai sai Allah assalamu alaikum yau ba ga haraban nan take dace take dace kurshe roce kurshe 40 da bakwai ka san irin wannan harabar gidar ita ake so rago isamu ko gidan sarakuna da baka irin wanda ake kai musu ruwa ya taba ta wani ruwa kuma yadda kifa kai ma yadda ke kai ai dole sai ruwa da ke harawa za ta zama mai kyau ga wata ma nawa ne farashi jaka da fan jaka da fan rabin jaka nan a'a dan Allah ka bada jaka rabin jaka ayya kai ku fito ka wala ku fito ka kaji mai barawo ba barawo bane ba ƙarya kake yi wanda yi wa gatumar ku gata ne ni ba barawo bane ba kaga dalla a'a me kawo harawa ƙarya kake warawo wata harawa da dauki kuri sai nawa zan za a sako da ita sako da harawa ai wallahi ka sako da haranan sai dai ka sako da ita da raina ƙarya kake wallahi baka yi saka sako da ƙarya kake wallahi ni da nake da gadan haranan gaba da baya kada da fara kar fa kai mun rashin kunya na ma abin da ibunan kar fa kai mun rashin kunya kai maga bari ya haka kake warawo ka janye miki kunya ƙarya kake Casa mena waje, casa mena waje. Kiran ki da ke duba, ya ki da hanzari sahiba da ke ne nuna abuciya. Bai an gama abin. An yanzu waƙoƙin soyayya zan koma yi. Wallahi da Allah ya sa lokacin shata an samu basira shata ya yi waƙoƙin soyayya da na ji daɗi. Abokina kenan shata abokina ke duba. Ya ki da hanzari sahiba da ke ne nuna abuciya. Ka san shata abokina ne. Daga ki zo da mai soyayya cikin bakakuwa. Shata kun yawo da shi a duniya. Kai. Wanda zai fito da kuma Sallaban mu kenan. Ina masu gidan suke? Waye a ciki ne? Ba za ku fito ba. To wallahi za mu kunna gidan wuta. Allah zan kunna gidan wuta idan ba ku ba. Ko ba gwaji? Ka shuka. Alias. Me kana faɗa? Magana ba na. Magana baka ji? Ba na magana. To jiki magayi. Wallahi tallahi ina ji. Wallahi tallahi ina ji billahi. Okay. Ya mutanen gidan nan. Sannu ku da lafiya. Ni kaɗai ne dai kuma ba ni da lafiya. Ina zuwa. Magana ta marasa hankali za a yi. To kawo. Ina ƴar uwar mu amarya da muka kawo gidan nan. Har yanzu ba ka ji? Ina ji wallahi. Ka san da yake ba kowa a gida. To da gaya mana. Wannan gashi kun ga wannan gashi dan shoki ne ba haicin sai. Da yake. Wancan kuma gashi nan da kashashe. Da yake nan. Wancan kuma shine mai dan galmu gashi. Wallahi ba ni bane. Ni kuma ɗaya daga ciki ma ke soyayya da ita. To. Ni yanzu abin da nake so da kai. Ka dawo ni zan sako. Kaga wukan nan? Na ga. Ko a nuna mun wanda ya rike. Na yawo mu. Kai, na yawo mu. Wallahi. Ai. Kar kai magana, kar ka janyo mu. Ko wallahi tallahi ba mu bane. Waye? Ba mu oda oga. Kar ka ba su oda, kar Ba mu oda oga.
ko a nuna mun wanda yadda ke mana yadda kan mana ƴan uwa ko kuma huta wuyan mutum kamar yadda ake huta wuyan rakumi. Wallahi tallahi yan matan nan ne suka yi ba wanda yake kai shiga taro kai ka ga mana bukuwa ko wata kai ka ga mana da shi ko wata banki ne kai kai na cire ma makogaro waya dan girman Allah kai hakuri kana ina waye da ke da idan suka dawo yan mata ne suka waye wannan yan mata ne suka da kabari kai roge din hausa mana a karka hawo mu karka ya sai ka ce wannan bari dazo ba ku taso ba za ka gaya mun inda take ko ba za ka gaya mun ba suna wannan rijiyar ta bari ya sunan wanda ta take ta ya sunan wanda ta take ta saro sara kenan a sarar ya ce a sarar gida sauraron ni ka sani ko ta zo ko kar ta zo wannan gaskiya ne to mu dai ga mun zo kuma ku sani za mu dawo in Allah ya yi wannan daman ai na san azamne take wannan magana ji ko kware kuwa kana ji kware kuwa to ka kula da ni da kyau na kula da kai idan baka nuna mana ita ko ka kawo mana ba wannan gaskiya ne daga nan zuwa awa biyu da daddare za mu dawo duk mai bacci a nan gidan ma wallahi sai ya tashi a dole sai ya tashi ko bai tashi ba zan tashe shi kuma sai na huda ma wuya na san ni kuma yadda ake huda rakumi wuya na san ai ina ka san yadda ake soke rakumi na san wannan ba na san wannan ka san gade ne ba kai ba amma mahaifinka mutumin kirki ne tun ina limamin masallaci tare da shi muka taso to ba wannan ce ka kawo mu ba alias mu je kawai sai ga ko kanin mu ba shafe ne kuma wallahi koko ba a hanko kowa da kowa ma ya gane ya wannan sai da ce ga annabi wannan na bayan sai da ce ga manzon Allah baba sun tafi baba ina ma sun kace ka wai tambaya yake sun tafi baba sun tafi wallahi ba shi da imani wannan sai rufa wannan sai rufa ko akan katako dubai to sai kai masa ba daidai ina wasu su kashe ka kai sai kashe ka dai Allah ba za su kashe kai su kashe ka dai su kashe su katan ba za katan baba a karkai magana ni na san Allah ya san me zan mai wallahi zan muku danyen kai fa zan muku burin kada ma fa wallahi ba ma su haka kuma je magadin baba Tarman malam tarman duduwa. Akwai wani jaki a gidan mai gari. Ai da Allah haba da Allah. Shi isa wani lokaci. Da abin da za ke ce ku rinka tsaya kuna gane. Lokacin da muka yi kuruciyar mu. Waka kowace iri ce a dandali. Da zabiya da ballagaza kowace za ta sai mun gane. Ba tarman malam ake cewa ba. Sai a je a ce na zagi malami. Kwaki wata magana akan mai gari ake na ci mutuncin sarauta. Charman dudu ake cewa. Charman duduwa. Kwai wani bako a gidan mai gari. Baya duka baya lamuni, baya neman yan matan gari. Ko ya nema wa zai ba shi ma. Yaya ta landiyo mana. To ku fara amshin mujen da take. Charman duduwa. Kai wani bako a gidan mai gari. Baya duka baya lamuni. Baya neman yan matan gari. Ko ya nema ba zai ba shi ma. Kanwa ta landiyo man. Yaya ta landiyo man. Sa'a ta landiyo mana. Landiyo mana. Ye? Landiyo. tashi daga gudu Ladiyo ko ladiyo? Ladiyo nake, ka san kanwar baba ta ce ladiyo ne ba. ba gane shi ba ne Na gane shi. na ɗazu ne ta dawo ko ba ta dawo ba Ye? Ta dawo. Tana kwancin ɗaki. So ɗauko ta. Ba tafiya za ka yi kira ta zo in tana nan. A kayan ta zan ɗauko sai in kira ina a nan bayan gida. ka nuna mana can sai mana za ka fita nan A'a ka san nan ma hanya ce. Ku riƙe min mana. Kai,
Zaman laujen mana. A wuyansa za ka samu. Ya ne? Dan girma Allah ce maka mun mallam. Kar kai mun irin wannan haba mallam. Kar kai mun ka sassaba. Tana ina. Kana wancan daki. Kai. Fara mata kira. Kar kai mana batsama. Eh. Ka san batsama? Wallahi ba zan ma balama ba. Ku za mu iya tafiya. Batsama. Balama. Ban yi fitsari ko da. Dan Allah ku muje dakin ku fito da ita. Ku fito da ita, ku fito da ita. Kai. Samun laujen wuya. A'a, kar ka samun lauje malam. Kar kai ba. Ina zuwa tambaya zan. Kalle hannun ka mana. A ba zan miƙar ba wallahi ba zan miƙar ba. Wata na taso ne. Wallahi ba zan miƙar ba. Waya! Ya za a yi? Fito da ita zan yi wallahi. Ko ka sani. Za mu dawo. Za mu ƙara baka dama ta biyu. Idan mun dawo na uku kenan. Idan mun dawo mu samu ƴar uwanmu. Idan kuma ba haka ba. Luje. Na san luje. Dan labai na san lauje. Sai ba. Kana ji ko? Ina jin karam. Kai ne mun yawo da hankali. Allah ya kara maka. Gane ni ne ba kai ba. Mahaifinka ga gona ta ga gonarsa. Gaskiya ne. Amma ni ba wannan cuta ba wannan. Ɗan wani mu aka ce. Da tsumma da na kama ma zakara kun je kun gasa. Kai. Kai kai mun batsama. Wallahi ba zan ma balama ba. Wallahi ba zan maka balama ba ranka dai. Ba shiga daidai ka. Na shiga. Kin shekaran jiya wata ne. Allah. Ba a wasa da ni. In kai wasa zan cire ma kai. Zan cire kanka. Ko sai na tashi ga tsawon wani. Na san na riga fa na ga tsawon ka. Ka san ni na taya banka. Ina taya banka ganewa ne ba ka yi. To ka ba shi last warning. Idan muka dawo da daddare ba mu samu kanwar mu ba. An gama uga. Duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka. Wannan gaskiya ne. Kar ka koka da ni. Wannan gaskiya ne ba. Ka ji abin da ya ce da kai? Naji. Ka ji me ya ce? Naji wallahi, naji na kai dai. Ka san kai. Yanda ka ga wannan abu haka? Haka. Zan daga shi in fasa shaganka. Wannan gaskiya ne ranka dai. Ka kiyaye. Na kiyaye.